ba haka ba ne. Shida. To sati rana ita yau 6,000 zai ƙaru 12,000. Da kudin mu muke tafiya. Ai fom din na taimako ne. Wannan alfarma ne a nan. Kai a bakarar kada zama to ga iriya ya zo da wasu kada ciki. Kaga wancan an tura musu 100,000. Iriya mutanen nan sun karewa ga shi ka zo da wasu. Ga biyu. A'a ba zai samu ba. Kan Allah ba zai ba. Ba zama da Ba ta zo. Ba zai yi ba. Ba ma ruwanki. Ke ba ma ruwanku. Aboki na da dole ya sa. Yawwa. Yawwa. Sai an sa ku. To wanda ya goshe ce wala hira da kallo. Kan ka samu dama ba. No, kuke da 6,000. ina gida yanzu zan tafi. Za su sa. tsakani da Allah area haka kai ne ba mu mutunci ne ba. Ka gane ko? Za a ɗan ja su. Wannan karan kuɗi da kafa jarraba zai zubo a sati ɗaya ba ya fi sati To nan yadda ga nan katin ɗan ƙasa ba an ƙara sati 8. abin da ya sa ku kuje ba zai yi wayar nan a samu kuɗi ya kai sati 3 nan gaba.